bai yiwa ka ware 'ya'yanka da 'ya'yan wasu mutane a wata makaranta daban a killace da AC cikin jin daɗi, wasu ka kyale su gefe guda. Wala akwai matsala, kai ma kasa akwai matsala. Kuma yaran nan da suke yunkurowa kullum muna jawo gwamnati kunni, yara su yunkuro mu hau minbari mu ce zanga-zanga ba kyau, muna gudun abin da zai zo ne na barna, tunda yara ne da ba hankali ne da su ba, suna iya wuce makiɗi da rawa. Amma in matsi ya matsi za su bankaɗe mu, su bankaɗe mimbarin su kawo gare ku, ran nan wa'azinmu ba zai amfani ba. yan bindigar da kuka ba 'yan sandan ku tsohin bindigar nan tun 1970s wallahi ba su kare ku. Kafin ka kai airport da kake takama za ka gudu, yaran sun riga ka. Wato rana za ta zo da yaran nan za su casa ku. Ni ba san ranar ba, amma kai da kaga yaran nan ka san akwai magana gaba. Allah ya sa a gyara.